Iyali su ne komai a wajen Zara, don tun tana ƙarama take sha'awar ta yi aure ta tara yara. Su samu ƙaramin gidan gona a bayan gari, suna rayuwar rufin asiri da 'yan dabbobinsu. Ta ji daɗi lokacin da ta yi aure da mijinta, suna zaune lafiya. Haka kuma suna farin ciki idan suka ga yaransu sun dawo daga makaranta. Sai dai talauci da ƙuncin rayuwa na ci gaba da farautar rayuwarsu. Yaranta na buƙatar abinci da magani, amma kullum rayuwa ƙara tsanani take yi. Babu zato sai kawai ta ji mijinta ya shiga ƙungiyar Boko Haram, ya zama ɗan ta'adda, ya kuma gaya mata cewa wannan ita kaɗai ce mafitarsu, matuƙar suna so su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. Ƙarshe dai an kashe mijin Zara a wajen yaƙi. 'Yan sanda ne suka kashe shi a kasuwa lokacin da suka je kai hari. Kullum hankalin Zara a tashe yake saboda ƙungiyar 'yan ta'adda da mijinta yake ciki. Yanzu kuma da aka kashe shi, sai gashi an ja yaranta biyu cikin ƙungiyar suma. Kowace rana tana ganin yadda ake wa mutanen da basu ji ba basu gani ba kisan gilla. Bacin ranta shine yadda kullum ake kawo gawarwakin mutanen da ake kashewa, don haka take fargaba kada yaranta su ma a kashe su. Yaranta na gaya mata ko an kashe su 'yan Boko Haram za su ci gaba da kula da ita. Sai dai hankalinta ya koma gida wajen 'yan uwa da ƙawayenta. A maimakon ta samu kulawar da yaranta suka ce za a bata, sai gashi Boko Haram sun mai da ita baiwa, suna azabantar da ita da ayyuka masu wahala. Ba a biyanta komai, kuma ba a bata wurin kwana sai a waje. Sannan ana tilasta mata kwanciya da shugabannin kungiyar don ta samu abin da za ta ci. Kwatsam sai ga Zara da ciki. Takaicin duniya ya tare yi wa Zara yawa. Ta rasa mijinta, ta rasa yaranta biyu, ta rasa komai na rayuwa, yanzu kuma ga ciki. Duk wani alkawari da aka yi mata babu wanda aka cika, sai rayuka da suke ci gaba da salwanta akan idanta. Yanzu hankalinta ya dawo jikinta. Ta fahimci cewa an yaudare ta ne, don haka ta ƙudiri niyyar ko ta wani hali sai ta gudu. Wani abu a zuciyarta yana gaya mata cewa tilas ne ta nemi hanyar guduwa don ta kare abin da yake cikinta daga wannan mummunar rayuwa. Ta san rayuwanta ba ta da sauran amfani a wajen waɗannan mugayen mutanen. Sun riga sun tarwatsa mata rayuwa, sun ci zarafinta, sun azabantar da ita. Yanzu lokaci ne da za ta neman makanta mafita. Sai dai barin sansanin Boko Haram ba abu ne mai sauki ba. A ɓoye take gudu a tsakiyar dare da wasu yaran da ke wajenta. Tana tafiya a ɓoye a cikin dare, da rana kuma ta ɓuya, har ta kai wani gari inda wasu mutane suka tausaya mata, suka bata abinci da sutura ita da yaranta. Kuɓuta daga hannun Boko Haram shine babban abin da ya kawo mata farin ciki a rayuwarta. Ta samu kwanciyar hankalin take nema. Wannan shine labarin Zara, ni ƙawarta ce. Zara ta zama jajirtacciyar mace, mai ƙwazon neman na kanta don ta kula da yaranta. A hankali rayuwarta na komawa kamar da. Ta himmatu don gani ta samar ma yaranta da abin da ke cikin ta kyakkyawar rayuwa. Ta ɗauki nauyin ci gaba da wayar da kan sauran mata, saboda su fahimci irin yaudarar da Boko Haram take amfani da ita, domin su kiyaye kada su faɗa cikin tarkonsu. Saboda rayuwarku ba ita ce a gabansu ba.